haka take wani hausa P2 Hidaya. Let's go. Godiya zani fara ga Allah na, shi ya halicce ni sannan ya bani baiwa. Godiya nake, sallama zani fara ga dubin masoyana, ku ne kuke yi mini fatan alkhairi. Ina yi waka sai kuke ta bilge kowa, kuna jin daɗin dukkanin waƙoƙina. Don haka dole sai na yi muku godiya, dubin fatan alheri gare ku zan miƙa. Saboda haka ga wata sabuwa duniya, lokaci ce hakan na ji an faɗa. Duka abin da za ka yi ni ban ce ka fasa ba, ke abin da za ka yi wajen alheri. Shuka abin da zai fito ya girma ya fi shuka alkhairi, ya fi shuka shiri dai. Fatan kuna jina. Asabar mai kyau an ce tun ga Laraba ke ganewa, na gano tafiyan nan ai dole sai da masoya. Inda ya baka da mai son ka tuni zanace ne, gani ina yin wake ina da masoya. Ta ko ina bi sai in ji na birki kowa. Ina godiya ga Allah kai ka bani komai. Na yo sallama, na yo godiya, na yo tafiya wai shi na ne gana shi ne. Garin masoyi canza na zai da na sha ruwa, da halin da za ka yi wannan rayuwa. Sai ka tsaya tunani kafin ka auna. Na gano komai da lokaci haka an faɗa, da abin da ya yi sama wataran sai ya dawo. Don haka ni ba zan yi ɗagawa ba, sannan ba zan yi gadara ba. Na gano komai an ce wai ya yi tsokaci, da abin da za ka fara sai an yi makita, sannan daga baya a dawo ana yin sanka. Duniya kenan wataran sai labari, sai labari. Duniya kawai ta sayo nazari, masoya na da ku nake zance, fatan kuna saurare na sosai. Godiya nake sai Allah ya haɗa mu.